ƙarya ba a nan Bauchi za mu yi mukabala da shi ya gudu ba ƙarya yi ba har mutane bai turo kofar gidana ƴan ɗariƙu ya turo ba na yadda za a yi na ce ni da sai filin ma na saya amma magaryaci ya gudu o dama da yace za a yi mukabalan wato ƙarya ne wato dama ya gwada ni ne inda naki ya je yana yadawa ya ce ai Malam Idrisu mun ci da mu yi mukabala ya ji tsoro ya gudu to Allah ya sa lokacin kaman an sa mini kawai sai na ji karfi na ce alhamdulillah abinda nake nema kenan a sa time a sa lokaci aka saka da wakilansa a nan kofar gidana amma ina dare yana yi mu ba mu sani ba da asubahi zakara ya bashi sa'a ya gudu makaryaci shekara 20 da ya wuce to wannan shine wada ku zo kuna kare shi wallahi ni ba ku sani ba akwai wani tattaunawa kun sani ta ko ina ciki da waje ana turo mu abubuwa an turo mu wani abu wai akwai wani zindiki wanda na taba yin mai wata tasha wai Qibla FM zindiki kun tuna ha nace ku daina zuwa shafin sa waye Fuadu zindiki akwai abin da aka turo nasu wai yana tambayan Bello Yabo wai ka rantse Abdul Jabbar a cikin zuciyarsa bai son manzon Allah ka rantse in kuma ba haka ba hatsarin mota ya same ka kai nace ina ma da ni ya kira ko da ke ba da kira ni ba wallahi ya kira ni dan dauka ina ma ni ya kira kai Bello ya masa sassauci ya matsa masa wai ka rantse idan Abdul Jabbar bai san manzon Allah in kuma ba haka ba hatsarin mota ya kashe ka suna ta dabur da Bello Yabo fa kai Bello Yabo yana ce masa kai alƙali ne da ka san rantse a ka rantse har zuciyarka Abdul Jabbar bai san manzon Allah aini kalma ɗaya tak jumla ɗaya dan yin ruguza zindiki sai in ce masa to haka kake tambaya shari'ar musulunci da me take amfani da zahiri ko abin da ke zuciyar mutum to kai wawan banza zindiki kake tambaya na abin da ke zuciya ni Allah ne in ba dan kai ma zindiki bane shashasha munafiki abin da yake zuciya kake tambaya na aikin Allah kake so ka bani zindiki munafiki ina ruwan mu abin da ke zuciyar Abdul Jabbar ina ruwan mu abin da ya faɗa a baki ne da shi da masa hukunci zuciyarsa tsakaninsa da Allah can kuma har kashi ta yin razu abin da ke cikin zuciya kai Bello ya ba ma na ga gazawarsa wallahi ka san baka saba da muƙabala ba ka sani irin wannan taktir kai haba ai muƙabala sai wanda ya saba da ita sai wanda ya saba da ita sai yasa ni wallahi da mu yi muƙabala da kai ban kai ka bango ba zai wahala mu yi muƙabala da kai ka sha ku tambayi Muhammadu Yusuf na Boko Haram ku tambayi dan gidan Shehu Dahiru ku tambaye shi ku tambayi dan abin yan da'awa wanda suka zo daga Kogi da yan da'awa da suka zo daga Yobe duk tambaye su tambaye Shi'a tambaye su kai ai muƙabala ma sai ka iya ta ai ni wani lokacin muƙabala Albani ne Allah ya ji kansa Albani Nasiruddin Albani cikin sakar aka gama ta cikin sakan aka gama muƙabalan mutumin da yake idiyan ya gaibu kuma sai yana tambayar wani maudu'i da mu tattauna yace wani maudu'i yake da baka san gaibu ba to muƙabala ta kare inda har ka san gaibu ya kamata ka san maudu'in da mu tattauna ba sai na gaya maka ba kaga irin da ya kamata kenan ka zama mai fasaha mai kwakwalwa very intelligent a magana mutum ma za ka kama shi kuma ni ka zo kana tambaya na kuma wai har aikin Allah ka zo kana cewa ni rantsuwa kan aikin Allah wai in rantse wai Abdul Jabbar bai son Allah a zuciyarsa ka ji zindiki kai yanzu ma da kake tambaya ka san abin da ke zuciyar Abdul Jabbar in yace ya sani ta ya ka sani shi kanka kai in kama kace ka ta ya ka sani kai Allah ne ka san gaibu ne qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah Allah ya ce sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu ka ina kake ai baka wuce tsakanin sama da ƙasa ba ya nuna kenan baka sani ba
ne da ji abin ya bata min rai. Jahili zindiki wanda bai san addini ba har ka tsaya kai minti 5 kana ja in ja da shi minti 5 ai jahili ƙaryanka. Ai mun yawa minti 2 na gama da kai, ina gama kuma zan ajiye wayan, an wuce nan. Ba za ka bata min lokaci ba kai ba kai kuwa.